dai wannan karuwar yaran kwartuwar yan daudu wallahi tallahi kin yi asara a rayuwarki ta duniya. Wallahi ki canja halinki. Hassada ita za ta kashe ki, hassada da bakin ciki. Ai kamar yanda ka zo ka take wasu dole kai ma wata ran wallahi sai wani ya take ka. Kamar yanda wani ya daina lokaci ya daina zamani wallahi ko ka so ko baka so wallahi sai ka daina zamani. Ki duba ki ga duk soyayyar da Allah yake yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi ran kayansa. Barantana kuma wani mu asuwa kare da waka gara wallahi ki canza halinki. Ke a ce yanzu kawowa wannan mutane idan suna taron mata yan uwanki in kika zo guri duk tarwatsewa ake yi ake kyale ki saki da mugun hali irin naki saboda kawai kin zama gaba ɗaya kin zama mujiya a ciki. Ke ba ma ke wa kanki lissafin karatun ta nasu kowa baya kula ki waya wannan a cikin mata artist yan uwan namu gabaki ɗaya da sauransu tun daga kan yan series din gabaki ɗaya billahi lazi ba wanda yake kiranta a waya tsoranta suke ci ta riga ta zama jaba gabaki ɗaya bata san mutuncin mutane ba bata san mutuncin kanta ba ga hassada ta riga ta bayyana ta ga tana bin kawalai kazaman wasu yan daudun kazamai ma yan daudun marasa lasisi ga wani shege dan banza da ta riko tana tafiya da shi wuyansa sai ka ce markan laima. Ke hassada ce za ta kashe ki, ke ce ake yin group da ke ai ku kun san cewa wallahi wannan banin din da ake a wanda ya san cewa in shekara 10 za a yi ina nan ina bibiyar kadi har sai na kama wa'anda suke yin wannan reporting din account din namu. Ku in banda ma tsaban lalacewa al'amari da dai sauransu ga baki ɗaya ba ma son ci gaban kanmu. Ai abin alfahari ne ma a ce yau ga wani ɗan arewa ko wani abu ya fito ya zama wani account ɗinsa kaza duk inda aka gani karuwar yan arewa ce, amma mu a nan arewa daga account ɗin mace ya kai miliyan 1 zai ɗau hanyar da zai yi nisa sai su je su yi ta report ɗinsa on group har sai an rufe wannan account ɗin an yi banin ɗinsa saboda hasada da bakin ciki. Wannan wallahi tallahi mu muke ƙara ragewa kafin ba daraja a idan duniya tunda ba wanda ya san da mu. TikTok international abu ne yau idan aka ce mutanen mu suna hitin ko ina za a san mu tunda yanzu uban waye san da mu wani wai arewa nan Lagos in kauce a Najeriya ma wani guri ba san da zaman mu ba. Tsabar rashin haɗin kanmu da kyamatar juna da tsanar juna da muke yi. Wallahi yau da naga an yi report din account din wannan baiwar Allah an yi banin din sa dake bana ta kwana biyu raina in yayi 1000 sai da ya ɓaci na ce to shin ita anti Aisha me take yi a TikTok da har za a ce ko wani abu take haddasawa ko kaza da za a yi reporting din account din ta ai banin. Ni wallahi tallahi in kin shirya an ta Aisha wannan account din na wajen baki ki je ki dora tunda ita ba bala ja'u take yi ba bare ta hada followers immediately ko wani abu in kin yarda ki canza mai suna ki dora ni zan bude wani ke kuma wallahi an sada ce za ta kace ki